da malam kamu da cutar da yanzu ya zan sun sha magani da wuri ba tare da su kwama da any form of disability ko ta nakasa wanda mun sani daga nakasan nan sai nan discrimination ke shigo a stigma wanda ke an ci kodan kudurran guda uku to insha Allah da kutare da masu dauke da wata nakasa ta musamman su huta cikin al'umma sai kuma duk wadannan abubuwan da ake kyauta ake su akwai magungunan asibitoci daban-daban ana bada magani ana bincike Thank you.